Wai ni ban gane ba. Me kuke bukata? Mun ba ku duk abin da kuke so. Malam wai me kuke bukata a gurin mu? Ai kamar baka gama ba mu labarin ko? Ko sai kuke mu gaya muku yadda aka haife mu? In ba haka ba ai mun gama gaya muku komai. Ta yaya za ki gaya wani abin da ki sani ba? Ko ke san da aka haife ki ne? To ai kai ne da wata irin tambaya. Kaga, Jalil, Hafiz. Wannan wani irin abu ne? I understand duk kun gane cewa muna living fake life. Amma fake life din ai ba akan mu aka fara yin shi ba. Ko ba haka ba? Kun nemi abu mun ba ku labari mun gaya muku gaskiyan yadda muke living rayuwar mu. To dan me za ku zo ku sa mana ido kuma? Ku kyale mu tafi kun tsaya sai tambayoyi kuke yi. Wannan rayuwar fa da ka gani ba mu kadai bane. Akwai mutanen da yawa a social media da zaka ga suna living what $500,000 kamar suna da shi wanda ko 5,000 ba su da shi a jakansu. Kuma duk ba wani abu bane, packaging ne, rayuwa sai da packaging. So meye ne kuma kuke so? Yanzu me kuke bukata? Okay, fine. Yanzu duk mun ji labarin a sauran ku. Muna so ku ba mu labarin sabanin haka. Okay, wani kala kike da shi? To yayi. Bari ina zuwa zan kira ki. Lafiya? Lafiya ƙalau. Wasu ɗan tambayoyi muka zo su. Za mu tafi da ke za mu je mu yanke ofis. Wani ne? Ita ce. Ke? Me haka? Fito na ce! Ana miki magana kin shige ba? Kin san Allah in baki fito ba? Zan balle kofar nan in shigo laifin ki ya ƙari 2. Dan zan saki a criminal intimidation assault. 1 2 miki magana kin tashi kin wani shige bayi da wani. Tun da na fito sai ka mun musifa. Kai, Abira kenan. Ci gaba da wanke-wankenki mana. Mama, wai me yasa har wani shauki kike ji duk lokacin da kika saka ni wanke-wanke? Abira, ke kuma ga ki ba kya son aiki sai ƙarya da kaɗufuri da iya yi kala-kala. Amma akwai ayyuka da yawa a gidan nan da zaki iya saka ni. Akwai ayyuka kala-kala, me yasa dole ni ne zan yi wanke-wanke? Saboda shi yafi dacewa da ke. Assalamu alaikum. Ana sallama ku. Ana sallama ku. Ai, zauna. Ina za ki je? Ke da baki so a zo gidanmu sai dai a kira ki a waya. Gani nan zuwa. Ci gaba da wanke-wanke. Wallahi ba zan yi duka ba, ragewa zan yi. Ya za a yi kamana a ce ana wanke wani tudu ma kamata a ce na rage a. Wa alaikum salam. Ita cewa? A'a, kuma kar ki damu. Muna son za mu ɗan je rike ne in za ki dawo za mu je ki ɗan an samu wasu tambayoyi ne bai fi ki minti 5 ki dawo ba. Kinga, mama na ta sa ni wanke-wanke. Kuma wallahi duk gidan nan ni kaɗai nake yin wanke-wanke daga ni sai ita. Dan Allah ku yi haƙuri.
gama wanke-wanken nan. Kwanta da hankalinki. Minti biya yawa, kina dawa suke ci gaba. Ai ba wani abu ne. Ki daina jin tsoro. Kin ji kake da. To Amal. Ya hakuri mama. Me ke faruwa dan Allah? Ya hakuri karki da bai fita minti 5 ba yanzu za ta dawo wasu tambayoyi ne kadan za ta amsa mana. Ya hakuri. Bata iya ba ni kadai nake yin wanke-wanken nan duk wanke-wanken gidan nan kullun ni kadai nake kuma akwai ma wasu baran da kuma. Yanzu idan na tafi na bata wa zai yi dan Allah ku bari. Mu fa wani maka tambaye ki ba. Wani maka tambaye ki ba. Ki san me zai faru? Kawai ku mun kwatancen office din naku ba wannan headquarter na tudun wada ba zan iya zuwa idan na gama. Ba haka dokan aikin mu yake ba. Yanzu zaki dawo bai fiki minti 5 ba. Kinga, wuce mu je. Yanzu zaki dawo. Mama. Ni ma bari in zo mu je. Mama ba ma sai kin zo ba. Yanzu zaka dawo. Mu je. Mu je mana. Mu je. Mu je mana. Amma in ya kuma ya ka fara da mu. Ni ma dai abin da nake so in ji kenan. Wani ɗan sanda muka cuta. Yayi ba na ta da sai da yana. Har sai da muka yi shiru ba saboda tsarin tsorata. Okay, fine. Kun gane? Yanzu wani aiki muke so mu sako. Zan so a ce mun zama team. Dan na san ina da tabbacin cewa za ku so a ce kuna juya manyan kwanuka a cikin garin nan. Da kuma manyan kuɗi a cikin akauntun ku. Unbelievable. Yeah? Bring it on. Wow. Let's go. Yes. Mama Abida, kamar da ka sama? Mama. Na'am. Na san ba za ki taɓa daina yi min addu'a ba ko? Ya za in daina wa 'yata addu'a? Kullum ina bin ki da addu'a, kuma kullum ina miki fatan alheri, kuma ina miki addu'an shirya. Kina yin addu'an ki dan ƙara da na nasara ya dan fi yawa. Ka ji shiririta. Ba kya son na shirya? Mama, tafiya ta kama ni. Tafiya? Amma kin san abin da hakan yake nufi ko? Yana nufin kare mutunci na kiyaye kaina duk zan yi. To a duk inda kike, ki sai wa kanki mutunci, amma kar ki siyarwa da kanki mutunci. Kin gane? Na gane. Allah ya tsare. Ke ko? Allah dai ya shirya mun. Hello? Wallahi mama yau tafiya zan yi. Kwana 5 kacal zan yi. Duk a cikin karatun ne. Ina dawowa gida zan yi in huta. To shi kenan. Kin san dai addu'a zaki. Wataƙil ki ji na yi kuɗi. To shi kenan. Wannan aiki ne da idan muka sa a ran za mu iya, tabbas za mu iya shi. Idan kuma aka samu matsala fa? Shi yasa muke neman duk wata hanya da za mu toshe matsalarmu domin mu kafa kanmu. Ni fa tsoron da nake ji shi ne, za mu yi amfani da 'yan siyasa. Tamkar wasa da wuta ne fa wannan.
Bindiga dai ko kuma bom? Ni fa bana jin tsoro. As long as za mu samu cash, ni ba abin da ya dame ni. Kawai mu je. Kawai dai kada mu tunkari 'yan sanda gaskiya saboda an ji ba daɗi a baya. Gaskiya kuwa. Kar wani damu. Insha Allah akwai nasara. Kar ka kwaɗaita musu nasarar kawai. Yanzu abin da zai faru, za mu fara ne da wannan canji da yake harka a Lagos. Amma yanzu ya kai na Abuja. Mutumin mayan mata ne sosai. Ina ga ta kan shi ya kamata mu fara. Okay. Mu dai yanzu mun nuna muku hanya. Sai kuma abin da ya rage ku kare kanku